na fito zan kare shugaba, ko mutuwa ko dauri ba zan gigita ba. Wannan ko za a yi wajaje ba tawa ba, dan ban dau rayuwa a bakin komai ba. Mai ban kwana da duniya tun ban mutu ba, dama dai can nayi nan ban aure ta ba. Akan jakin annabi ban yayan kanu ba, kauce da goma ka in ba da nan gwarhu ba. Ban tabo da ka ba za ka tabo dawo ba, ko babanka ba za ka yi mai kalmar gaba, balle babar ka inda tarbiyyar martaba. To yau ita ce kake gaba uba ta gaba, idan kana cin kasa shi yayi ta shuri kuma baka ji kunyar fada ba ni ma ba zan ji ba. Hayya dai hattara ba zan ga mutuncin ka ba, maza ne a gaban ka masu kare haƙƙin mustaba. Idan zageranci kake ji ba kai nu ba, idan taurin kai ne to baka ma san nu ba. In kurashin kunya kake ji na sha gaba, na zubi da annabi ba zan shakar ka ba. Takobin harshe na ba zai taɓa kyale ka ba, ko dan yau ka ga babu Hassani kake zuba. Baka abu babu dan rawa maza jan gaba, ba Umar ba Aliyu ba Hamza jinin uba, ba Khalid ba Zubairu ba Dalha mu je gaba, ba Ansar ba Muhajiru na tsuran martaba. Shi yasa har ka samu bakin taba shugaba, to har yanzu akwai kwafin su da ke kai sako. Kamar shi ba za a yi ba, abin neman taimakon bayi annabu ne. Da sunan Allah daya wanda ya kulliya, ya nuna wa duniya ta farkin shi da shiriya. Annabi ne shi daya ya kore mashi kishiya, ga mai neman gaskiya ko kubutar zuciya ko samun daciya. Annabi zai na daga da shi yayi mana taimako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Salatin ka ubangiji da tsiran ka aji aji, da yawa mai agaji ka bayi na fada su ji, da alayan mai haji sahabbai sun sha gwaji, waliyai kar ingaji da baba sharif alhaji. Rabbu ka karan iji kai mani daukin hujjar da zan fallasa dan riko. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Waliji dan tabbara haramtaccen gafara, halifan dan ba'ura ya Allah kudura. Ka sa shuta ce tara ka munanta mai jira, ka tsine mai kan jira ka nuna mai tunzura. Baganta mai kaddara ka nuna mai annabin ka shine mai taimako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Baki mummuna gara siyatacce dan bara, dakiki dan ja'ira mai halin yaudara. Mashado dan kafira bal'un hallahira, wulakantaccen bara banza dan hantara. Shege dan gagara ko ka sauko ka ki shi ke maka taimako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Asarar reka tuke shashanci ka tuke, gabotar ƙarya kake wawansu da kai nike. Wai kai din wa kake gaya wani dan wa kake, dangin ka ina suke wani addini kake. A Qur'ani wa kake a hadisi wa kake, matsiyaci dan mako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Haukaci kafuri mai fuskar kokon buri, ban nema uzuri Allah sa kar ka bari. Shege ka fasa hari nan sai ka sha mari, kafin ka je ka bari mai mummunan nazari akan annabi dahiri. Ba na tsoron ruwan wuta kai na babbako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Ban ji ba na gani ba na shakkar wani, ya tafi ne sansani wajen kare mai mani. Annabi mai lamuni addinin addini, alfarmar Qur'ani sababban tuntuni. Limamin manzani jin kawon kudura da Allah ke warako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Inda ka ce kulla ni kadai na ce mata tas, sai na rikita ka yamma ta koma ma gabas. Sai na tsine ka dan asara na mata tas, sai na daga tagamar ka na tattauka ta gas. Sai ka san ka tabo mai gata sama da gas, mai zinna mai farin loli gausul giyas, mai bayi mai rabu sha darajoji dumus. Manyan arnan ma sun ja ya kai su gas, so balle kai baran su mu za mu haɗe ka has. Sai ka gani kanka kai da kanka ka zami shako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Ya Allah yanke alakar da kake da shi, ya Allah sa kasa ta koma mai garwashi. Rumfar sama ta mai ruwan darma mai gashi, ka dace rahamar annabin da yake ja da shi. Kalillin ka mai fushin ka karda ku shirya da shi, hada shi da zabbaniya wanka su horar da shi. Da yumke zuciyarsa kuma kai gaba da shi, yadda kai wa Abu Lahab lullun kama shi. Abinda ka wa dan salin ruwan ya mashi shan gashi, kar ya mutu kar ya rayu kai ayoyi da shi. Duk wani mai goyon bayan shi hada da shi, janye masu duk abinda kai ke iko da shi. Ka basu da halin su dan ka nuna masu baya shi, da ma wanda ya ji su ya shiru ka hada har da shi. Ka nuna masu ban da shi ba wani mai taimako. Abin neman taimakon bayi annabi ne. Dan suna ne kake ko dan suna ne, to ka gaya mun shin a wacce ce kake ne. Ni dai na san da cewa sunnar tashi ne, farko aikin shi ne ko kuma zancen shi ne, ko kuma an aikata gaban shi ya zartar gane. In kuma Qur'anin kake kuri na shi ne, dan shi Allah ya baiwa hujja ce bayyane. In kuma sallar kake batu ita ma tashi ne, domin zarabar shi ta mihraji adane. Duk wata bauta da zaka tinkara tashi ne, kai har Allah ka bincika zaka gana shi ne. Ga musuluncin da taimakon sunayensa ne, sannan ko gabari abun tuhuma da hane. Karshe yamma hashar abun zai bunkasa ne, duk wani mai ji da kanshi zai koma babu ne. Abun neman taimakon ranar annabu ne, dan ce
ya mani baiwarsa ta harshe da abun fada dole na gode masa na fallasa mai gatsali ga annabiyun farmasa mu takwali kabar masa Allah da sa kabar numfashi da ci da shayin harka isa kabar sanarin samu mai kabar taka mai kasa ka makaro an gama da kai tun ran gyangyasa tunda kabar Allah shi yayi ka a bayi nasa ganin ka da jitu ciro hada su ka baida masa ran da jikin nashi ne mayar masa kaya nasa sake halittar kanka kai haka in ka isa uwarka da babanka duka bar masa bayi nasa anya ma an kwadau cikin ka ta sunna ta sa ka bayyana kanka kai da kanka a doran kasa dama da ganin ka ba su far al'umma ta sa dan haure tattara ka fece maza ka fasa koralle dan bakar daga kuka fuskar sa sanga ina zaka je marar neman taimako ayar latar fa'u da ke so ka karabi suwaye Allah ya jawo kunne kan annabi sayyiduna Abubakar da Umar dan Kadabi tuna girman matsayin su kun rabu da annabi ka san ba ma haɗi tsakanin su da kai tsubi amma Allah ya nuna zai sa su a hukumi zai shafe ayyukan su kaftan dan galibi ya ja musu kunne ya ce su kyautata mai ladabi ba a daga sauti da dai a gaban annabi kai kuma kai mai gatsai da bakin kamar zubi kalmar ka guda da dan salul babu tararrubi kaskantawa take ga dan Abdul Mudallabi yadda Allah ya da shi ta can kai ma za ka bi kowaye gatanka ka tabbata hafabi sannan dan sirar sahabu gaba ɗaya kabi ka taba jin sun yi kalmar da kawa annabi irin salon yadda kai ta kakkausa bi da bi mara tarbiyya gida huri gabo gabgari tabbas ayar kalimari tana bin kubi akan ku take magana bakaken jakan da ku ga sako na nan zai zo ba har gida ya gayya ne na jabulo suna ne guda dudan da ka tambaya ya samu da mai gida ba boyayye bane a baucin zan jaddada idan da abun yi kai na shirya tun ada akan kare annabi sai in tuwar gargada dan ba na san ta sani burki har abada sai in na dangane da bango nurul huda buri na mutuwa akan shahadu sujada in yi shahada akan shi buri ya taimako kamar shi ba za a yi ba abin neman taimakon bayi annabi ne